Wa alaikum salam. Ai jiya na dawo da daddare sai na tarar ka kwanta na ce to bari da safe na leƙo in gaida kai. Dama so nake in ji ina kaje. Wai Faisal tambaye ka. Me yasa baka so ka zauna cikin yan uwanka ne? Ai Alhaji ba fa wani guri na je ba. Kawai na dan zagaya ina nan baya wallahi. Na je gurin abokina ne muna dan rage hira. Abin da nake so da kai ka tsaya kan su. Ba na so kana bin abokai yanda gararan ba da yanda kuke idan nan kaji ko? Insha Allah. Ni zan fita. Kan na ji ka kuma na Allah da lafiya. Sai ka dawo. Yau da Hajiya ta yi shuru. Yauwa, na ji daɗin ganin ku. Na rantse da Allah a cikin ku duk wadda ta ƙara zuwa ta kai ƙara na gurin Alhaji ko wallahi sai ranta ya ɓaci. Na gaya muku in kunne ya ji jiki ya tsira. Yanzu ni a matsayina na mahaifiyarka ba za ka dubi idona ba ka shigo har cikin falo ka sami yan uwanka kana gaigaya musu baƙaƙen maganganu ka ɓata mara na ni da su gaba ɗaya. Wai shin ma tukun ya Faisal shine zaka daina irin wa'annan abubuwan naka da kake yi kar fa ka manta ɗan uwanka ne fa mu na jini kawai sai ka zo ka ci gaba da ce mana wani an kai ƙara to me za ka da Allah tafi mun baki da Allah ban sa da ke ba a cikin wannan magana dan haka ki mun shiru kawai kuma kun ji me na faɗa. Allah raka tafi gona ka samu bakin magana. Na sai kallon ake ne kamar baki taba gani na ko kuma yau na zo. Dole in kalle ka. Sati nawa baka nan? Dole in kalle ka. To duk wannan lokutan da muka dauka a na baya kuma su duka banza? Ai ni idan baka nan kusa da ni kwana ɗaya tamkar kwana dubu ne a gurina. A haba. Idan banda abinki
idan ba na fita in je in nemo, in zama nake kina kallon nawa, duk wannan bukatun da ke shigo min da su nake biya mai ke jin daɗi, a ina za a same su ai. To Allah ya karo su da yawa da yawa. Yau ku dole mu fita ai. Gaskiya ne. To bara in ɗauko maka abin sha kafin nan abinci ya. To lallai yau so ake a tuna tsohon zama kenan. Irin wannan soyayya haka? Gaskiya ne. Wannan da suke saka makin san kuna da irin wani masu. Ya kika sai kuna son koka? ya zai manta kullum kamar sabon jariri. Allah. Ke kuma kamar sabuwar jaririya ke. Ana kwana biyu wangoya ke, ya kamata yi wangoya ke. Yanzu ni kam da na kara. To ni na rawa da wannan yanki. Kawai nan da kikin goyakin ma na sani kikin san soyayya ba. To ke baki sha ba? Ke zama mana sha. Da shi ke. Zuba mana ko irin na tura nan ba sai mu dan yi. Jiki ya dai ruwa. To. Sai dai ruwa. Sai dai ruwa. Gaskiya dai ni ana shawo ba da yawa wallahi. Wai irin tausayin nan ke ki sha ruwa ne ki sha kayan zaki. Ni mana. To mi irin ta tura nan. Cheers. Na daɗe da wannan sha lemo mai daɗi irin wannan. Kai ka shiga bani da yawa. Wannan kyautar ina gani saboda special ce daga wajen ki da wudu. Ina ga shi sa ta yi daɗi. Alhaji, na zo ina son magana ka kai kana ta kallo. Na san ke da abin da zaki faɗa, son zuciyarki ne zaki faɗa. Domin duk tun kafin ma ki faɗi abin da zaki faɗa, ana ganewa a fuskarki. Shikenan, ina jin ki to. Faisal shi ne zo ya ce min yana son Farida. Sai na ce bari in fito in gaya maka. Kaga tuna mai na kenan. Shi Faisal din ne ya gaya miki? Haka ya ce. Ko da ke ban yi mamaki ba, dan ya zo ya same ki ya gaya miki. Amma me yasa ni bai tinkari da magana ba? Ko ita Faridan ta gaya miki tana son sa? A'a, Farida ban yi magana da ita ba. To yanzu abin da nake so da ke, a ajiye wannan maganar a gefe. Idan yana son ta, zan gani. Idan ita ma tana son sa, za mu gani. In ban da abinka Alhaji, da na zo na gaya maka zan maka ƙarya ne? In bai zo ya faɗa ba ai ba zan gaya maka haka. Cewa ne kin yi ƙarya? Ni dai na ce a bar maganan nan tukunna. Tunda muna tare da mutanen nan za mu gani. Ai soyayya ba ta buya. Kuma lokaci shine alƙali. Allah ya kai mu lokaci. Tunda na riga na huta, ina ga ya kamata mu je gidan kuma dai mu bari masu da yamma. Shu'aini yana mayar sai zuwa jibi za ka fara fita. Gaskiya ni ma gani ya kamata ka huta. Gidan Alhaji ne fa, ba wani gurin ba. Yanzu da ba dan jiyan ma na yi dare ba, ai da tun na je ai. In na ga dama ba za ka je ba. A'a anti, ai mai alfarma ya ji. To ke ji abin da ya ce. Yaya? To shikenan, babu damuwa. Haji, Allah ya dawo da kai lafiya. To na gode.
ka ji rigima ko to shi ke da godiya nake tabbar ɗan wata ya ina kwana. lafiya lau wanke wanke ake. To ya zan yi tunda ya zama dole an ki kawo yar aiki. To jira kike yi a kawo yar aiki kenan, ba za ki riga aikin gida ba. Wace ce karma a gidan? Ni ce amma ina kudin taimaka. To ba za a taimaka ba, ba gidan miji zaki je ba, komai ke zaki yi shi a gidan nan. Yawa wai ni kam na dan dudduba ban ga ko kin ga motsin Farida a gidan nan. Wani lokacin ta kan fita rama ba sai mun haɗu ba, kawai sai dai in ji a gurin mama ta fita ne. To amma baki san inda ta je ba? Ai ban mu haɗu da ita, ban cire ba na ba. No ba ku ci gaba da wanke wanke ki. Inda na fahimta abin ne ya motsa ki. Me abin? Ina wasa da ke. Na yarinya kin ga mafanci na wallahi tallahi. To ya in ba abin ne motsa ba, fitowar ka da safe baka banga ka je ka gaida Hajiya ba, ko ka zo tambayan Anta Farida? Sai na zo na ku tafi bakin nan naki shige tsiwa. To ina ruwanki? Abin da bai shafe ki ba kawai daga miki tambaya. In ta dawo to dai ni ki je ki sanar da ita cewar ki zo ki sanar da ni kai. Okay, wai da an gaya mata ka tambaye ta? Ki fara zuwa ki sanar da ita. Bayan wanke-wanken ma na koma yar aiki. To gulman za a yi ko kuwa wanke-wanken? Mutum na son abu amma na son wani koyi haka. Sai ta fara gaya mata ta ne. So mai ganin yanayi kuma mai ganin matsayi, kimin lalace so ba za na mance ba. Hallacin so, hallacin so, hallacin so, hallacin so. Akai na kin shafa ma ɗawainiya mai dama, da shimfidar tabarma a fuskagin ban girma. Ni a san kina da ɗagima, ƙaunar kina da girma, ga waɗansu na ta husuma a san ki ne matsalar ne. Ni ban gano laifi ba, kasuwa so kadari ba, ni na san batun gada za